Idan ka sanya mutum a cikin yanayin da zai nemi ya ceci kanshi daga barinka, zaka maida shi mafi hadarin mutum a gare ka. Ga tambaya, wani abu zaka iya aiwatarwa domin ka cancanci kanka daga barin mummunan yanayi? Dukiya har nawa zaka iya kasa daukar domin ka fanshi kanka daga barin mummunan yanayi? Me ka shirya kai? Me ka shirya kasa daukar domin ka fanshi kanka daga barin mummunan yanayi? Wannan tunatarwa ne zuwa ga duk mutumin da an takura masa, an kuntata masa, sa'annan ma da mai kuntatawa mutane, da cewa akwai lokacin da za a samu mafita ga wanda aka kuntatawa, sa'annan kuma akwai ranar baci mai kuntatawa mutane. Idan kai tarayya da ni zuwa karshen wannan bidiyo, zan yi yunkurin fahimtar da kai abin da yasa wasu masoyan ke iya bijirewa masoyansu wani lokacin har su cutar da su. Zan yi kokarin fahimtar da kai abin da yasa wasu ƴaƴan suke gujewa iyayensu, abin da yasa wasu mabiyan ke iya yin fitona fito zuwa ga shugabanninsu, abin da yasa wasu ma'aikata ke iya cin amanan uban gidajensu. Yarinya ce da mijinta wanda Allah ya buwaye musu ta dauki ciki. Wata taran nan ya cika cip-cip, ta kai ta haihu kenan. Sai aka kawo ta hospital din doctorti sun yi fama, sun bar ta yi iya pushing da za ta iya yi, dukkanin pushing ta yi, ta sha wahala, amma Allah bai sa wannan yarin ya fito ta wannan hanyar ba. Likitocin suka ce da za ta dan kokarta lokaci dan kadan, idan ta yi pushing kadan yarin nan saura kiris ya fito. Tana gamawa wannan yaron nan zai fito. Ta saya haka likitoci suka yi fama. Yaron nan ya fito da rayuwarsa. Amma ita yarinyan sai da ta rasa rayuwarta. Mata da yawa su rasa rayuwarsu sakamakon haihuwa, idan sun je haihuwa ana iya rasa rayuwa. Amma shi yaron wani lokacin Allah na iya fidda rayayye daga macece. Sai ka gan yaro shi ya fito da lafiya, amma ita mahaifiyar ta rasa rayuwarta sakamakon fitowar shi yaron. Ga abin da nake son jawo hankalinmu kai shine, shi yaron bai damu ba, lokacin fitowar shi ya kai. Ko ya zaki yi, shi dai zai fito. Ko ki rayu ko ki mutu, shi dai yaron zai fito. Ba lalle ne ya zamto yaron ya san abin da yake yi ba, amma yanda Allah ya yi tsarin kenan. Idan lokacin fitowar yaro ya kai ya fito, duk yanda za a yi ya fito zai fito. In Allah ya kaddara mai rayuwa, zai fito a lokacin da Allah ya kaddara masa. Wannan mahaifar uwar akwai lokaci da ta iya ta bashi ƙariya, ta iya ta bashi mazauni, amma lokaci ya kai ya girma ba zai iya samun abin da yake so a cikin mahaifa ba. Dole ya fito saboda yanzu mahaifar ta kura masa take yi. Abin da jiya yake bashi nishadi, abin da jiya yake bashi makwanci, yake bashi ƙariya, yau ya zamto abin da ke kuntata masa. Ta haka bai damu da abin da aka bashi jiya ba. Lokaci ya kai, girman shi ya kai, ba zai iya zama wurin ba. Idan ya ci gaba da zama a mahaifar uwar, zai iya rasa rayuwarsa. Idan yaro ya ci gaba da zama a mahaifa, bayan lokacin fitowar shi duniya ya kai, zai iya rasa rayuwarsa. Za a iya rasa yaro. Ta haka Allah ya yi yanayin ne, idan lokacin ya kai mutum ya girmi mahaifa da siyasiya, sai ya sa mahaifiyarsa ta wahala. Sai ya sa mahaifiyarsa ta yi ciwo, ta yi kuka. Sa'annan ya fito duniya. Idan ka sanya mutum a cikin yanayin takura, wani lokacin ba zai damu da matsalan da za ka shiga ciki ba, ba zai damu da abin da zai sanya ka a ciki ba, zai nemi ya fanshi kansa. Duk mutumin da aka sanya shi a cikin yanayin takura zai nemi ya fanshi kansa. Kamar yadda ɗa idan lokacin haihuwa ya kai bai damu da irin nakudan da zai sanya mahaifiyarsa a ciki, da ciwon da zai sanya ta a ciki ba, dole sai ya fito. Ko ya za ta yi kuka, ko ya za ta yi ihu, dole shi ya fito. Saboda ya kai lokacin da mahaifarta baya iya daukar sa. Yadda Allah ya yi wannan yanayin, akwai abin nazari a ciki. Wani lokacin kana ka fanshi kanka, ka riga ka lalata komar, ka sanya mutanen da ke son ka tsakani da Allah a cikin damuwa. Wani lokacin ka iya ka cutar da masoyanka. Amma kai ka ceci kanka, ka fanshi kanka. Bayan ka fito daga cikin damuwan, ka shigo tsarari. Lokacin sa ka tuma kewayawa kana kallo, wane cutas da, ina na sanya kafana, mai nayi. Akwai mutanen da ke iya su tsallake, su ceci kansu ta mummunar hanya, ta hanyar take masoyarsu, ta hanyar cin amanan mutane. Sai sun kare, sai su dawo suna waiwaye, suna kallo me suka yi. Mutum bai damu da abin da zai yi ba. Idan har ka sanya shi a cikin yanayin da zai nemi ya cuce ka domin ya fanshi kansa.
Akwai lokacin da nike yi wa kaina tambaya, me ma ya jawo manzon Allah da mutanen shi suka dinga yaki, aka dinga kai ruwa rana, ana fada da juna, ana kai adawa da juna. Kada mu manta fa manzon Allah sai a cikin su yake, a cikin Qurayshawa yake, a cikin Larabawan nan yake, mutanen da aka wayi gare suke yakan juna. Manzon Allah daga cikin su ya tashi, dan uwarsu ne, dan su ne, wani lokacin majikan su ne, tare suka tashi, suna son juna, sun yadda da shi. Amma me ya sake, me ya kawo suka soma yakan juna, me ya kawo har ba guduga mota tsakanin manzon Allah da Qurayshawa, me ya kawo har ana neman a kashe juna, me ya kawo har aka yi daukan takobi don a kai wa juna farmaki, me ya kawo ake yi wa juna kaidi, me ya kawo ake hasa wuta tsakanin juna, bayan cewa fa a da can tare suke da juna, a cikin su ya tashi. An yi yaki da yawa, har ya kai yakin wani lokaci sai ka samu da ya kashe ubarsa, wani lokacin sai ka samu masoyi da masoyiya suna wujaje mabambanta, ana adawar juna. Me ya kawo wannan ya faru a tarihin musulunci? Idan ka bibiya za ka fahimci cewa manzon Allah da mutanen shi an sa su cikin yanayin da sun nemi su ce cikansu ne. Abin nan akwai nazari a ciki. Look, da me zai faru kai a ganinka, da ce da aka soma dawon musulunci Qurayshawa sun ce to shikenan mu bamu da masala, kurum ayi tafiya, shin za a samu wani matsala? Ban sama za a samu matsala ba. Shin za a samu adawa? Ban sama za a samu adawa ba. Shin za a samu an yi yaki tsakanin ko kadam? Ban sama an samu an yi yaki ba. Abin da yasa aka yi yaki tsakanin annabi sa'an nan da Qurayshawa shine Qurayshawa sun kuntatawa annabi. Qurayshawa sun kuntata da mutane, sun bar sun samu kansu a cikin yanayin da dole sai sun fanshe kansu. Ta haka idan ka bibiyi tarihin manzon Allah sa'an nan da sahabbansa, yawancin tarihin mataki ne ake dauka na neman a fanshi kai. Duk yakin da aka yi so tari, malumma za su ce maka yaki ne na a nemi a ceci kai. Ta haka ta hanyar ceton kai an yi yaki, masoya bi sun yi yaki, manzon Allah ya yaki mutanensa. Wani lokacin ƴaƴa sun dau takobi sun yaki mahaifarsu. Mun gane ko, sabida Qurayshawun ne sun sanya su a cikin yanayin da sun kuntata musu, dole sai sun fansu kansu. Ina so in ce maka ka yi hankali, kada ka sanya mutum a cikin yanayin da zai nemi ya ceci kanshi daga barinka. Idan ka sanya mutum a cikin yanayin da zai nemi ya fanshi kansa daga barinka, ba ka iya sanin abin da zai yi. Kuma so tari mutum bai damu da abin da zai yi don ya fanshi kansa ba. Wannan shi yasa wani lokacin ake iya samun masoya biyu, a samu daya ya zamto babban hadari zuwa ga dayar, sabida daya masoyin ya kuntatawa rayuwar wannan. Ana zaman tare ne amma shi mijin ya kuntatawa matar. Akwai lokacin da wasu soyayya ke iya shakure wuyan mutum. Ba sani ba ko ka taba samun kanka a cikin yanayin da soyayya wani ya shakure ka. Soyayya ce amma bata baka dama, bata bar ka sha iska. Akwai mutanen da ke gudun masoyansu sabida soyayyan ta shakure su. Soyayyan ta rike musu wuya, bata bar su sha iska, bata bar su yi numfashi. Mutum bai damu da wani irin soyayya kake nuna masa ba, bai damu da wani irin dukiya kake mashi ba. In har zaka kuntata masa, zai nemi ya rabu da kai. Mutane da yawa ake samun suna juya bayansu daga barin masoyansu sabida masoyansu sun kuntata musu. Taka hali na kunci yana iya bar mutum ya sauya. Hali na kunci na iya bar mutum ya zamto mugun mutum. Kuma muguntan shi ba a kowa yake yi ba, yana mugunta ne zuwa ga mutumin da ya kuntata masa. Ta haka dole ya kamata mu sa hankali, mutum ya zamto mai nazari a cikin yanayin mutanen da yake tare da su. Shin mutanen na cikin kunci? Sabida idan mutum ya samu kanshi a cikin kunci, ba abin da ba zai iya yi ba. Bari mu jaddada wannan, idan mutum ya samu kanshi a cikin kunci, babu abin da ba zai iya yi ba, har daukar rayuwarka zai yi. Wani lokacin mutum ya gwammace ya sadaukar da duk abin da yake da shi don ya samu ya ceci kansa, don ya samu ya kubuce, ya kubuta daga barin kunci da takurar da aka yi masa. Ato me yasa ake samun yawancin garuruka, ake samun tashin tashina? Me yasa ake iya samun garuruka da yawa ana yin kudita? Me yasa ake samun wani lokaci mazauna gari suna yin fito na fito, suna zanga-zanga
zuwa ga shugabanninsu, zuwa ga sarakunansu. Me yasa wani lokaci ake samun mabiya suna janye kansu daga barin wasu malumansu? Me yasa wani lokaci ake samun mutanen kirki suna sauyawa suna yin mugun abubuwa? Ka samu malami yana sata kudin mabiyarsa. Lokaci da yawa ne idan ka bibiya sai ka gano cewa an kuntata wasu mutanen ne. Idan mutum ya samu kanshi cikin kunci, baka iya tunanin ma abin da zai iya yi, saboda zai iya yin komai domin ya ceci kansa. Dole ne mutum ya dinga yin nazari a cikin yanda mutane ke gudanar da harkarsu. Ya mutumin nan yake nan tare da ni? Shin ya takuru na kuntata masa ko ban kuntata masa ba? Saboda idan muka kuntata wa mutane, duk abin da ya faru da mu, mu muka jawo. Idan muka kuntata wa mutane, duk abin da ya faru da mu, mu muka jawo. Saboda mutum baya son kunci. Ko da mutum ya jure, akwai lokacin da juriyar za ta ƙare. Mutum baya iya jure kunci har tsawon rayuwarsa. Duk lokacin da mutum ya yi hakuri da kunci, akwai lokacin da hakuri ke karewa. Akwai lokacin da hakuri ke cika har ta zube, mutum ya ce gwara a yi ta ta kare. Sai ka ga mutum yayi maka abin da sai ka yi mamakin sa. Sai ka ga mutum yayi maka abin da har ka mutu ba ka manta ba. Sai ka dauka an ci amanar ka ne, a wani lokacin kai nazari. So tari idan abu ya faru da mu, ba lalle ne ya zamto laifin waɗanda suka yi muna ba. Saboda Allah na son mu duka. So tari idan an yi muna ba daidai ba, ba laifin wanda ya muna bane, laifin mu ne. Idan ka doki ya san ka nuna mutum, ka ce wannan mugun mutum ne, wannan shike min. Kada ka manta fa. Waɗannan yasoshi guda hudu fa suna nuna ka ne. Wannan yana nufin cewa zai iya yuya shi ne, amma zai iya yuwa kai ne ka bada dama akai maka. Abubuwa ne da yawa wanda suke faruwa da mu, wanda mutane ke mana, wanda mu ne muka ba su dama su kai mana. Bai yuwa a ce mutum ya yi mana abu ba mu da kaso a cikin laifin. Ko da shi yana da kaso 90, akwai wani kaso 10 wanda namu ne. Da za mu iya gyara shi wani lokacin ba zai samu damar yi mana ba. Zance nike yi kan mutanen da sun kuntata da mutane, har ya kai matsayin da mutane sun cutar da su, suka dawo suna kuka, suna tuhumar mutanen ba tare da cewa sun yi la'akarin cewa su ne suka kuntata musu a karon farko ba. Har mutanen sun yi hakuri tsawon lokaci, yanzu sun kasa yin hankuri, sun juyo sun dawo suka ce ba za su yi hakuri ba. Mutane biyu ne ake samu wurin neman afanshi kai. Akwai mutanen da za su iya su yi maka fito na fito, huska da huska, a yi ta ta kare su yi tafiyarsu. Akwai wasu mutanen ba sa iya magana. Akwai wasu mutanen silent killers ne. Silent killers ne. Sun fi kowa haɗari. Ka kuntata musu kana daukan cewa ba su da hankali. Ka yi hankali da ranar da zo tura za ta kai bango. Ranar ka yi mamakin wanda ka raina. Ka yi mamakin wanda kake cin amanarsa. Akwai wani izza da wani ikon da Allah ke ba mutanen da aka cuce su tsawon lokaci. Suna iya su yi hakuri da lokaci ya kai hakuri ya ƙare. Za su iya juyowa da wani irin izza da iko da karfin da ka yi mamaki ina suka samu wannan karfin. Har wa yau ina tunasar da mu fa tarihin manzo. Wani irin karfi Allah ya ba manzo da sahabbansa. Ba mutane ne suna da dukiya ba, ba mutane ne da suna da karfi na yaki ba, amma da abu ya ishe su, da abu ya ishe su suka juyo. Ka ga yanda abu ya kasance. Sun samu wani irin karfi ne wanda har makiyansu sun yi mamaki ina wannan karfin yake, ina wannan karfin ya zo, sun yi mamaki. Okay, akwai lokacin da ake yi wa ayyuma mutum abu, a tauye hakkin mutum tsawon lokaci. Shi mutum ne da ba ya da iko, ba ya da karfi, ba ya da gata. An riga an san wannan mutumin raunanne ne, ta haka da yake cewa raunanne ne sai sa bara a tauye hakkinsa. A'a, kai hankali. Ko da raunanne ne, akwai ranar da Allah zai ba shi wani karfi da iko da izzar da idan ya juyo sai ka yi mamaki ina ya samo karfinsa. Akwai ranar da mai gudu zai gaji da gudu. Zai fahimci cewa zan daina gudu, zan juyo. Kuma zai juyo ne a yi ta ta kare. Akwai ranar da mutum zai iya daina jin tsoronka. Akwai ranar da ƙurjininka zai iya zubewa a gaban mutum. Akwai ranar da ikonka zai iya zamtowa ba komai ba ne a gaban mutum. Allah ya riga ya raba ka da duk makaminka. Ba za ka iya yin tasiri akan mutum ba kuma. Ka dade kana kaskantar da shi,
amma yau Allah ya karbi wannan makamin daga gare ka saboda ka zube daga idansa kwarjininka ya riga ya shafe baya ganinka da iko baya ganinka da izza kuma baya ganinka da mutunci wannan ranar ita ce ranar da mutum zai fanshi kansa daga bar duk wanda ya kuntata masa a wannan ranar ana samun mutane biyu ina son ka fahimce ni a wannan matsayi mutane biyu ake samu a ranar baci mutane biyu ake samu a ranar da tura ta kai bango mutum na farko shine mutumin da zai iya juyowa da izza ya kalle ka ya nuna maka bacin rassa ayi ta kare yayi gabar sa ya so kai kuma ka ci gaba da rayuwarka da nadama da abin da kai masa sa'annan akwai mutum na biyu wanda shi yafi kowa hadari shine mutumin da ba mai magana bane baka jin muryar sa nice person ne mutum ne da yana kunyan magana da mutane irin waɗannan mutanen ka tauye hakkin su idan ranar da tura ta kai bango iya kai so tare baka gane cewa ranar ta kai ta kasa kasa me shi zai yi maka me shi zai dinga ƙarya ka ne ta kasa kasa saboda bai iya maka fito na fito introvert mutane ne da za su yi maka shi ta kasa kasa kanka waye gari ya riga ya ƙarya ka kanka waye gari ya riga ya nemi mafita kana tare da ita a daki a matsayin matarka ka riga ka takura mata ka bar ta kasa numfashi ka kuntata mata a rayuwa amma yarinyan kirci ce mai tarbiyya ce ba ta iya yin magana ba ta fito na fito ba ta iya fadin fadi ba amma ka riga ka kai ta makura ranar da tura ta kai bango idan ranar ta kai baka sanin ta kai ta riga ta dauki mataki tun wancan shekara cewa kai din za ta rabu da kai kai din za ta yi maka abin da ka rinka yi mata saboda ka riga ka kai nan baka sanin ranar da zata soma yi maka makarkashiya baka sanin ranar da zata soma daukan matakin da zata rabu da kai kuma so dai wasu sun fi hadari saboda me rabuwa da kan da zata yi wani lokacin zata raba ka da duniya ma ne gaba daya wani lokacin zata raba ka da arzikinka ne gaba daya wani lokacin zata raba ka da masoyanka ne gaba daya wani lokacin zata iya raba ka da lafiyarka ma ne gaba daya sun yi very dangerous suna da hadari amma duk abin da ta yi mata duk abin da ta yi maka kada ka manta kai kuma kana da rabo kana da kaso a cikin abin da ya faru ban ce ba ta yi laifi ba idan ta aika ka tana da babban laifi amma wannan laifin kai ne ka jawo kana da rabo ciki saboda sadda ka so mu soyayya da ita yarinyan kirki ne ba ta taba yi maka mugun tunani ba ba ta taba nufinka da sharri ba amma me ya kawo yau ta so mu yi maka makarkashiya har ta bijire maka har ta cutar da kai da zaka yi nazari da zaka gane cewa ba ka bar ta numfasa ba ka shakure ta ka takura mata ka bari gaba ɗaya ta rasa me ke mata dadi a rayuwa ka sa ta a kurkuku a cikin rayuwar da kuke yi tamkar kurkuku take ji tana a ciki sakamakon cewa ba muguwar yarinya bace ba mai iya fito na fito bane sai ta yi hakuri tsawon lokaci har ta zo lokacin da tura ya kai bango ta kasa yi maka fito na fito har wayau kana ganin ta kamar yarinyan da bata iya magana amma sannu a hankali tana ƙarya ka a kasa mutane ku yi hankali yanda kuke sanya mutane a cikin mawuyacin hali muke takurawa mutane saboda dole duk mutumin da aka takura masa zaka haɗu da mutane biyun nan da nayi bayanin su da wanda zai maka fito na fito a yi ta kare a zubda mutunci sa'annan da wanda ba zai iya maka fito na fito ba zai maka shi a kasa yayi maka shi sannu a hankali kan ka farga a riga an ƙarya ka a yi maka abin da ba za ka taba sammani ba wannan shi nake son in jawo hankali na da duk mai saurare na cewa Allah ya yi mu muso hurriya Allah ya yi mu muki takura muki kunci duk mutumin da ya samu kanshi cikin kunci zai yi duk abin da zai iya zai sadaukar duk abin da zai iya sadaukarwa domin ya fanshi kansa idan mutum ya sanya hannun shi a wuta ba da san shi ba zai fidda hannun shi daga wannan wutar saboda Allah ya riga ya gina wani system a cikin jikin mutum da sadda idan ya huskanci kalubale kurum gangan jikin mutum ma zai ceci kansa haka zalika duk mutumin da ya samu kanshi cikin wutar rayuwa wutar da mutane suka sanya shi a ciki duk mutumin da ya sanya mutum a cikin wuta yayi hankali mutum zai nemi ya fidda kanshi daga cikin wutar bai damuwa zai cutar da shi ba zai iya zamtowa masoyin shi zai iya zamtowa mutumin da ke kusa da shi
idan har ka sanya mutum a cikin wuta, dole zai nemi ya ce cikarsa, kuma idan ba ka yi a hankali ba, kai zai koma ya tura ka a cikin wutar. Ka yi tunani, duk mutumin da ke nuta a ruwa, idan an je a cece shi, ana yi a hankali ne, sai masani, sabida dukkan da ka je ka ceci mutumin da ke nuta a ruwa, idan ba ka yi a hankali ba, zai yi hauka a samanka, kai ya nutas da kai. Ta haka mai cetun mutane daga barin nuta a ruwa, sai masani, sai wanda ya iya ruwa. Wannan tunatarwa ne da duk mutumin da ke kuntatawa mutane, da cewa ka yi hankali da ranar da tura ta kai bango, sabida mutumin da aka kuntata masa, zai bi ta kowane hanya domin ya ceci kansa. Haka Allah ya tsaranta rayuwar, mutane duk a nemi inci, mutane duk a kubuta daga barin kunci. Asali ma rayuwar ana neman a kubuta daga barin kuncin duniya ne, in ya so a samu mafita ta lahira, aljannan da ba wahala a cikinta. Duk sakon da manzonmu ya kawo muna, sako ne da ke so ya cece mu daga barin kuncin rayuwa zuwa ga mafita daga Ubangiji. Kada ka sanya mutum a cikin yanayin da zai nemi ya ceci kanshi daga barinka. Idan kai haka, za ka bar ya zamto babban mai hatsari a gare ka. Idan ba kai a hankali ba, kai ne za ka zamto mutum na farko da zai cutar da kai domin ya ceci kansa. Allah ya sa mu iya, Allah ya kiyaye mu da duk yanayin da zai bar mu yi abin da za mu rasa kiman mu. Allah ya kiyaye mu da duk yanayi da mutane wanda za su sanya mu a cikin yanayin da za su bar mu aiwatar da abin da Allah zai ki mu a kai. Allah ka kiyaye mu da duk mutanen da za su shigo cikin rayuwarmu, su bar mu aikata tsabun da Allah zai kama mu da shi a ranar gobe kiyama. Allah ka kiyaye mu da duk mutanen da za su kuntata muna har su sa sai mun yi muguntar da ba za mu taba yafewa kawunan mu ba. Allah ka kiyaye mu da mutanen da za su kuntata muna har su bar mu nemi ceci kanmu daga barin su ta hanyar da za mu iya cutar da su in ya so mu da hawa muna nadama. Allah ya wani sai samu wanye duniya lafiya. Wannan shine sakon da nake tattare da shi a yau. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.